To masu kallon mu barkamu da dawowa cikin shirin ina kwana inda kuma yanzu za mu tsunduma fagen nishadi. Mun karbi bakonmu kai tsaye a daidai wannan lokaci. To bakonmu mune maka barka da shigowa cikin shirin ina kwana. To za mu so da mu da masu kallon mu kai tsaye mu ji cikakken sunanka da kuma dan tarihinka a takaice. To da farko dai sunana Abdullahi Muhammad wanda ake mun lakabi da Abdullah SX aka Sheikh Zamani. Sa'annan ni mawaki ne na harkar wake-wake na Kannywood. Sannan dan jihar Maiduguri ne, haifaffen kuma garin Maiduguri. Masha Allah. To Abdullah, na ji ka ce Abdullah SX maimakon ji ya ce Abdullah Muhammad ko Abdullah Aminu Abdullah to amma SX din me take nufi? Ka san mu nan da Hausa muke magana. Shine ai na ce miki Sheikh Zamani. Oh, Sheikh Zamani. X din shine Zamani. Shi wancan X na gaban. Yawa saboda shine ke daukar Zamani maimakon Z. Ai akwai yanayin yanzu ko a faɗan ya fi wa mutane sauƙi su ce SX da su ce SZ har da mutane ko a rubutu ma na ga Hajji Abinta ai suna rubutu suna sawa X an cire za din a sa X yawa wannan a zamananci kuma rubutu na to ni bari in kira ka da Sheikh Zamani kan mu gama shirin me ya jawo hankalinka ka fara sha'awar fara waƙoƙi? To da farko dai abin da ya jawo hankali na fara waka na tashi a cikin mawaka ne kuma ina da ra'ayin abin saboda a rayuwar da na yi da su ina kamar idan suka yi waka zan zo na musu choreography na rawa in cire musu ma'ana in cire musu background din rawa da za su yi akan waka da sauransu. To yau da gobe dai muna tare da su sai wasu daga ciki suke ce mini ai ya kamata ni ma in dinga waƙan nan. To amma ba su san dama ina da tsarin hakan ba kuma yana baka sha'awa. To cikin ikon Allah dai haka na zo na tsunduma cikin harkar har ta kai ta kawo aka bani aiki a studio yanzu haka a matsayin producer nake a can Borno wanda ko da ban yi waka ba mutum zai zo waje na zai zo studio mu zai yi waka in gyara masa kuma ya tafi. Tumala Abdullah kusan za mu iya cewa waƙan nan ko gani kai ana yi shi isa kai ma ka shiga a karfa kai mata kenan ko da ma akwai basira. Gaskiya akwai basirar ma saboda ai ita waka wani lokaci baka sanin kana da baiwarta sai ka gwada musamman mu da muna fuskantar mutane iri-iri suna zuwa gurinmu dan suna son abun amma idan suka zo ba su da baiwar abun kuma suna ba mu wahala yadda ba kya tsammani amma kuma yau da gobe daga cikinsu akwai waɗanda shine kamar wani lokaci nake cewa duk duniya babu wanda bai iya waka ba sai dai idan bai sa kansa ba haka ne idan dai ta zamani ce kowa ya iya sai dai sa ka ilimi to a yanzu irin wahalhalun da muke fuskanta da wayanda san abin suke yi idan suka shigo ciki suna koya ne amma kuma daga cikin su akwai masu baiwa wanda idan suka zo idan aka ce miki wannan waƙarsa ta farko ce ba za ki yadda ba. To kenan Malam Abdullah yanzu kenan duk yadda aka yi waka ta yi kenan ba wai duk yadda aka yi waka ka ce kowa ya iya ma'ana ko kowa zai iya idan kana da producer wanda yanzu kamar mu wani lokaci mukan iya daukan wakar mu sukutun ko kuma kan mu sukutun ma mu ba wa mutum idan yana so ya yi waka ya zo wajen mu tunda mu producers ne kuna koya masa kenan yawwa muna koya wa mutum to daga ciki akwai waɗanda suna koya su zo har su zama abin alfahari akwai waɗanda kuma in suka gaji suna haƙura. Masha Allah. Yanzu kamar mata duk yadda zaki ji ana waka da mace koya mata aka yi yawanci ba su suke kawo kansu su saka ciki ba wata ma daga an zo da ita studio ne ko kuma ta zo studio za ta ce za ta gwada amma dai akwai matan waɗanda suke yin waka akwai matan waɗanda suke yin waka amma yawanci mu a arewa matanmu da suke yin waka ba ya samu asali da asali suna son abun ba ne wani ganin suna da kusanci da mai abun ko kuma ganin suna ganin yadda ake yi su ce za su iya ne sai su kawo kansu yawanci sun mafi karfi a bangaren waƙoƙin yabo
sun ma fi yau wato bangaren waƙoƙin yabo kan Allah na tuba yanzu ko ni kanwata da muke uwa da uba ɗaya da ita ta riga ni fara waka saboda kasida take yi. Kai yanzu baka iya kasida ba? A'a nayi daga baya nayi kasidi da yawa ma. To Abdallah bari mu tsallaka kawo yanzu waƙoƙinka za su kai nawa? To gaskiya waƙoƙina za su iya kaiwa kusan 100. Masha Allah. Masha Allah. Ka zama man shata fa. Waka ɗari ya sai man shata. Ai daga ciki akwai waƙoƙin biki wani nau'in tambayar da zan ma kenan wani layi ka fi hawa ko kuma wani nau'in waka kake? Ma'ana ta biki mai gwari-gwari ko ta biki ko ta soyayya ko ta fina-finai. To abu ne wanda dai na sani da masu kallo da kuma masoyana a da a layin da suka sani a hip hop ne. Amma kuma ko da a wancan lokacin ina wannan layin nakan karɓa waƙoƙin aure, siyasa, birthday, to daga baya kuma sai na dawo waƙar Hausa ta nanaye. To yanzu a cikin ta nake ka kalmar kenan nanaye din kai da nanaye ne? A nanaye ce. Kenan kana yin waƙoƙin haka films haka ko wani? Yanzu waƙoƙina gaba ɗaya waƙoƙin soyayya ne na nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Da kuma waƙoƙin biki da na aure irin su suna aure birthday haka da graduation na makaranta da sauransu duka wayannan ina karɓar. Ka ce waƙoƙin nanaye din nan a fina-finai nawa waƙoƙinka suka fito zuwa yanzu? Kuma ka gaya mana ko biyu daga ciki ko uku a fina-finan da waƙoƙinka suka fi shahara suka fito a waɗannan fina-finai. Daga ciki a can jihata akwai fim ɗin da ake yi. Akwai wani fim da muka fara yi so gaman jini na yi ruwa na yi tsaki na yi waka na yi background sound da dama to amma da yake ka san mu abubuwan mu na can wani lokaci ya fi karfi a bangaren irin su YouTube da su TikTok da sauransu bai cika shigowa irin nan yadda muke so shi yasa zaka ga duk abin da muke wani lokaci sai mu bar jihar mu sai mu zo Kano. Amma kuma kuna da matsaloli ne koko me yasa? A'a ba muna da matsaloli bane. A da a zamanin da muke samun tarihi kamar irin su Adam A Zango su Alinu da sauransu suna zuwa har garin mu su je su yi fina-finai su yi gala su yi waya da sauransu. Kuma a yanzu kamar mutane yadda suka sani daga cikin jarumai da kuma matasa da ke cikin harkar waka da fim akwai da yawa 'yan Maiduguri a Kanewa. Akwai su. Ko kwanan nan ma gashi an yi daurin auren yar Maiduguri. Kuma kaga yau ne ma za a tafi da mawaki ba. To ka gani ko kana nan kai Kano. To da sauransu. To Malam Abdallah misali rubuta waƙar kake koya abin yake? Waƙa rubuta ta ake. Da wani lokaci ka fi rubuta waƙar kuma a wane yanayi ka fi samun basirar ta ka tafi kawo ta? To daga farko dai a yanayin da na fi samun lokacin da nake rubuta waka a lokacin kafin na zama producer ina da shagona nakan iya kulla kaina ma zan zauna zan kulla kaina ba tare da kowa ma ya san ina ciki ba kafin lokacin da already idan na fito da asuba na yi addu'o'i na shagon a rufe yake musamman ma irin kamar lokaci na sanyi to kafin irin zuwa 8 zuwa 9 wani lokaci zan samu na yi rubutu wanda zai bani damar da zan iya sawa a buga min kiɗa da sauransu sai ni waƙa ta. To amma kuma ka san akwai waƙar da takan iya kama ka wani lokaci a lokacin da za ka yi ta ba tare da ka rubuta ba kuma za ka yi ta. To amma yawanci dai mun fi dagewa ta ɓangaren yin rubutu saboda mun fi kawo abin da ya fi kwanciya a hankalinmu. Shi rubutu yana da matuƙar muhimmanci a waƙa. Ka ce kai ɗan Borno ne. Za ka iya waƙa da Kanuri yanzu? Ko ka taɓa yi da Kanuri? A'a. Ba ka taɓa yi ba? Ban taɓa yi ba. Amma akwai abokananmu da yawa waɗanda suna yi. Ok suna yi. Amma kana jin yaran sosai. To ji ina ji kaɗan saboda mahaifina Bahaushe ne ɗan Kano ne. To Abdallah bari mu je ga waƙoƙinka da ka kawo mana da mu da masu kallo mu ga irin hikima da kuma fasaha da Allah ya baka. To amma kan aje nan Binta ba zai dan rera mana ba shi ta bangaren samuji? Idan muka dawo zai rera akwai wannan tambayar a gaba. Zai rera maka. To ai mai sauki ne. To shikenan. Así comienza. Ni da ke
kadai ni na saba, rashin kin shige hukuba. Kice guda daya nake kiranki da gimbiya, ya ki masoya mai kyau ya indiya, kina ki tabibiya dare da safiya. Ina nan da kai masoyi kana zuciya, kana kai nisa da idanu jini da titiya. Zuciya ba za ta daina bugawa ba da sanka, aure ba za na yi shi ba ni da waninka. Mafarki na ko da yaushe, irin zubin kyawun sura ko makiyanki baya kushe. In kuɗaɗe na tara aurenki ne na bara, dawo masoyiya ta daure ki dawo, dawo masoyiya ta daure ki dawo, daure ki dawo. Kamar nai hauka na haɗa kaya zan dawo gare ka, auren mu da kai ka bari yin shakka, ka bari yin shakka, auren mu da kai ka bari yin shakka. Duka farin ciki na ya dawo wasilar kini, kai kadai nake so na rayu har abada. To kafin mu tafi mu dan ga ɗaya daga cikin waƙoƙinka, akwai tambaya da Hassan ya maka cewa za ka iya yin waƙan nan kai tsaye, ma'ana ba a cikin studio ba, ka dan rera mana wasu daga cikin waƙoƙinka da baki. Da baki ko guda ɗaya ce a gurguje. Kina zuciya ta ɓargo da jijiya, kin zan mallaki na dan kin fi dukiya, dai gani ga ke ni ba ni shan wuya, a bar so guri na ke zan ta bibiya, dai mun yi aure zan ba ki kariya, ke ce na yi zaɓi ni ba ni. Gaskiya gani ya kore ji. To Bala Abdallah, wani irin nasarori ka samu akan waɗannan waƙoƙi naka da kake? Gaskiya na samu nasarori da dama, alhamdulillahi. A lokacin da na yi da yake na jima ina waƙoƙi. Ka kai shekara na? Zan kai shekara 7. Amma kundina na farko da na yi shi a cikin wannan shekara 2025 da na sake shi, kafin na sake shi sai da na tara masa biki, na tara jama'a wanda ban taba tsammanin jama'an nan za su zo wajen wasan nan ba. A gari na yi wasan da har a nan Kano ana tambaya wani ne wannan wanda ya yi tara wannan wasan. Masha Allah, masha Allah. Abin alfahari ne. Daga cikin manya-manyan mawakan da muke da su a yanzu haka akwai na kusa da ni, Sadiq Saleh, shi ma dan jihar ta ne kuma abokin aiki na ne, saboda ko shi a lokacin ya yi mamaki kuma ya taya ni farin ciki, saboda baya ma gari aka yi abin, amma yadda ya ga abin ya ce dama a Maiduguri za a iya fitowa a yi supporting din mutum haka idan ya tashi abinsa. Saboda a lokacin daga manya har yara da waɗanda sun kai shekara 20 ma suna wannan harkar duka sun zo, kuma ba komai bane saboda kawai na tabbata da yanayin zaman lafiya da muke da su da kuma biyayya da nake musu. To masha Allah. a cikin babban nasarar da ka samu. Sosai ma, saboda kuma na tara jama'an dai kamar yadda na faɗa, kuma sun mun gudunmawa sosai, sun zo sun taya ni farin ciki, wasu sun
sun yi dinki sun siya kaya sun yi waye an yi ado har an dai abin da baka taba zata ba wannan abun an ci an sha alhamdulillah. Kuma duk da dai yau da gobe a cikin harkar nasarar da na samu a cikinta yanzu kamar yadda na faɗa na zama a ma'aikacinta ina ci ina sha kuma har ina iya zama da wasu ina tallafa musu. Kuma harkokin tsaron nan bai shafi harkar waka ba a Borno ko harkokin tsaro? Gaskiya mu da sauki da sauki duk da dai wani lokaci gwamnatinmu bata cika kawo mu cikin harkar ta ba kamar yadda na sauran garuruwa da irin su Kano da sauransu da waye. Ko nan da Maturu sun fi jan mawaka, 'yan siyasan sun fi na garin mu jan mawaka a jikinsu saboda yanzu kaf Maiduguri babu wani mawaki wanda a ƙarƙashin jagorancin gwamnati yake ɗaukan salari. Sheikh Abdallah Mai Zamani, mun ji irin nasarorin da ka samu akan waɗannan waƙoƙi naka. Ka san da inda aka samu nasara ba a rasa kalubale. Wani irin kalubale ka samu? Na samu kalubale da dama. Daga farko dai lokacin da zaka fara sana'ar waka yawanci kin san iyayen mu Hausawa suna iya ganin kamar zai taba maka tarbiyya ko al'ada da sauransu. To wannan dai shine kalubale na farko, amma kuma bi iznillahi cikin ikon Allah ya ji kan mahaifiyata dama ita tun kafin mata da su duk duniya ba ni da wadda idan na yi abu zan zo in nuna, saboda ko da kake cewa kasida ban taba yi ba. Kasida ta farko mahaifiyata ce ta fara bani hadiya. Allah sarki. To daga ciki dai wanda da yan uwana maza da mata wasu suna so wasu ba sa so, amma dai a haka yau da gobe akwai babbar yata ita dai ta fahimce ni, kuma cikin ikon Allah da ni da ita da mahaifina da ya ƙi karɓan abin a ransa yau da gobe muka yi masa magana kuma ya gani tarbiyyar ɗansa bata canza ba. Makaranta ina zuwa kuma bana wani abu wanda zai kawo wai za a zo a dama ni ban iya tsokana ba ko me da zai dole, kuma da na tashi sai da ya je ga irin mutanen da nake mu'amala da su da inda na samu aiki nake zaune, sannan ya haƙura ya fawwala wa Allah kuma ya karɓa. Yanzu shi yana raye muna tare da shi, kuma da izininsa da komai nasa ya sani nake duk wani abu da nake alhamdulillah. Sai kuma gurin aiki, lokacin da gurina na farko da aka fara bani aiki na samu kalubale, dan akwai lokacin da ina zaune ban san hawa ba ban san saukawa, kawai aka zo aka ce mini an bani hutu na wani lokaci. A gurin aikin naka? Da akan aiki, da akan wakar. Duka akan abokanan zama ne. To kin ga irin wannan abun yana ciwo mutum rai. Duka dai da sauransu irin su gutsiri tsoma mu ganu da gulmammaki da sauransu da wani. Amma kuma bari na wannan gurin ban sake komawa ba, kuma kullun ci gaba nake. Kabar gurin aiki kenan. Amma haka bai bata mu'amala ta da kuma mai gidana ba, kuma har yau ina alfahari da shi. To masha Allah. Dan a ko ina yana iya tsaya, duk da dai ba ma tare da shi, an shiga tsakanin na da shi a wajen aiki, amma kuma komai nawa yakan iya zuwa ya tsaya kai. Amma yanzu ina tare da wasu masu gidan, kuma ina mu'amala da su lafiya kalau. To kuma ko a ina zan iya zuwa a cikin gari na in ce zan zauna in yi aiki, kuma za a bani lokaci zan yi shi. To Abdallah Muhammad Sheikh Mai Zamani kenan, muna godiya kwarai da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. To masu kallon mu, ina ga saboda yanayin lokaci kuma dai mun riga mun cinye lokacin ma tuntuni. Baba Guma. To masu kallon mu muna godiya bisa juriya da aka yi da sauraron mu da kallon mu. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin da gidan rediyo na Muhasa. Allah ya mana albarka gaba da. Amin amin. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa don ganin shirin ya zo gare ku, musamman abokanan aiki Hassan Abdu Mai Blouse da kuma Abdullahi Musa Huguma. Binta Abba ya kasai da na jagoranci shirin nake cewa ku kasance da mu gobe idan Allah ya kai mu Juma'a domin jin mu dauke da wani sabon shirin. A huta lafiya.